suna gode wa Allah da ya ba su wannan dama. To ire-iren wannan kaga ba su manta da addininsu ba. To kada ka yadda ka manta da addininka, domin ba ka da wani jagora da ya wuce wannan addinin naka. Ranar lahira shine abin da zai jagorance ka, da abin da ka tara a duniya da abin da ka samu a duniya a nan za ka bar shi. Allah yana faɗi yana cewa akwai abubuwa guda 3 da suke bin mamaci, wato idan mutum ya mutu, amma idan suka kai shi kabari guda 2 za su dawo, guda 1 zai kasance tare da shi. Abin da ke tattare da mamaci na farko akwai ahalinsa, 'yan uwansa, akwai dukiyarsa, sannan akwai aikinsa. To duka waɗannan kowanne yana tare da shi har zuwa lokacin da zai rasu, har zuwa lokacin da za a kai shi makabarta. To idan aka kai shi makabartar nan suka ta makabarta ga baki ɗaya, to sai ka ga 'yan uwa ana gama binne shi Allah ake. Idan malami yana wa'azi ma a ga malami ya tsawaita a dinga cewa a takaita an kosa a tafi a bar shi. Dukiya kam dama ba za ta biyo ka makabartar ba, tana can gida. To kaga da dukiya da ahalinka, iyalanka kenan sun tafi sun barka. Abin kawai da zai zauna tare da kai shine aikinka. Wasu malaman kuma suka ce halinka, ko aikinka ko halinka duka dai abu ɗaya ne, shine abin da zai zauna tare da kai a kabari. To kuma zaman kabarin nan wani irin zama ne mai ta da hankali, mai rikitarwa. Ko ɗaki ne da a ce za a gina ɗaki a yi ƙofa guda ɗaya ba windo ko ɗaya, a ce za a sa ka a cikin ɗakin, ana gama sa ka a ɗakin nan sai ka ga an ɗauko bulo ana toshe ƙofar ɗakin. Ba ƙaramin tashi hankalinka zai yi ba. Komai girman ɗakin fa a ce ba windo kuma za a toshe ƙofa, babu ƙofa, ba ƙaramin tashi hankalinka zai yi ba. To balle kabarin nan babu halin ka tashi ka zauna, ba wurin zama, ba za ka zauna ba. Babu yadda za ka yi ka canza kwanciya, nan ɓarayin ya gaji bari in juya nan ɓarayin. Babu yadda za ka yi kai wannan. Yadda aka sa kan nan haka za ka kasance. Wajen haƙawan ma sai an tabbatar in ya ɗaya faɗi za ka gana cewa a'a kar ku yi zai yi faɗi da yawa wannan. Ana so a sa ka ne yadda za a sa ka su ka wuce, ba za ka mirgina ta nan ba za ka mirgina ta nan ba. Sannan idan aka saka kan nan za a sa wasu abubuwa a toshe saman naka yadda ko dago kanka ba za ka iya yi ba. Sannan bayan wannan a sa turbaya a rufe ka ruf har sai ya daga ya yi tudu. Kuma kullum manzo Allah yana gaya mana mu tattali dan wannan, dan zaman kabari. To shi mumini idan ya tafi lahira yana mumini, ko aka kai shi kabari yana mumini, aka yi masa tambayoyi ya samu ya amsa, manzo Allah ya ce sai a buɗa masa kabarin, sai a yalwata, sai kabarin ya zama yadda kasan gari guda, yadda kuma a cika kabarin da haske mai kyau ga ƙanshi, sai ka zama kawai kana shawaginka, kuma sallolinka da kai masu kyawu din nan sai zama abokan hiranka. Idan lokacin sallan asubahi ta yi, sai sallan asubahin da kai mai kyau sai ta zo maka kyakkyawan sifa, sai ta zo na ku ta hira tana da maka kewa. Ba za ta tashi ba sai lokacin azhar yayi, sai ta tashi ita kuma azhar sai ta zo. Shi yasa ake so mu dinga kyautata sallah. Idan ka yi ta da kyau haka za ka ganta da kyau, za ta zo ku ta hira, ba za ta tashi ba sai la'asar ta zo. Ita ma ku ta hira, ba za ta tashi ba sai magariba ta zo. Ku ta hira, ba za ta tashi ba sai isha ta zo. Ku ta hira, ba za ta tashi ba sai asuba. Haka za a yi ta juyawa, haka za a yi ta juya kwanukan har sai ranar tashin kiyama. Sai ka ji annabi yana cewa alƙabaru awwal manzilin min manazilil akhirah, fa in kana khairan fa ma ba'dahu khairan minhu, wa in kana sharran fa ma ba'dahu sharran minhu. Shi kabari wai shine masauki na farko ko zango na farko daga cikin zangunan lahira. Kafin ka isa lahira akwai zango to kabari shine zangon farko. Sai manzo Allah ya ce idan ka je wannan zango na farkon ka same shi lafiya lau, kyakkyawan masauki, sai manzo Allah ya ce to abin da ke gaban shi ya fi shi kyau. Abin da zaka tarar a gaba sauran zangon har zuwa ka kai aljanna to sun fi kabarin dadi da kyau. Ya ce wa in kana sharran fa ma ba da sharrin minhu, in ko ka same shi sharri ne, ma'ana ka samu masaukin mummuna, ya ce to fa ma ba da sharrin minhu, abin da ke gaba to ya fi wannan muni, to da haka dole ne mu tsaya mu tattali
saboda rayuwar da za ta zo nan gaba. Wannan rayuwar ta mai karewa ce, amfaninta kawai shine mai tattali, mu samu guziri, to shine nan muna magana. Allah yana cewa da aka ce musu zo zuwa ga abin da Allah ya saukar kuma su imani da manzanni, sai ce ai abin da muka samu iyayen ma kai wallahi ya isar mana. Allah yana mamaki ke cewa a'a, ko da ko iyayen naku la ya'lamuna shay'an wa la yahtaduna, ba san komai ba kuma ba shi yiwu bane, abin da kuka samu suna kai ya ishe ku, to lalle bai ishe ku.